Hey. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. Kusance tare da ni a Maza ne TV, inda zamu rika kawo muku shahararrun comedies din wato da abubuwan nishadantarwa. Kar ku manta ku danna subscribing tare da danna wannan karawa. Da zaran mun gora. Sunana Abdul, wanda ku sani da babulaye. Ina masoyana na duniya gaba daya. Ku je channel din Maza ne labo domin kallon kayataccen comedies. Shirye-shirye da kuma sabon series din da yake sai. Nagode ku. Ku je channel din Maza ne 11. Insha Allah suna sakin kayataccen shirye-shirye masu kyau.